Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Rama Sadau ta tabbatar da cewa an ɗaura aurenta yau Asabar, 9 ga watan Agustan 2025 a Kaduna. Rama ta yi godiya ga Allah tare da nuna tsantsar farin cikinta da ta samu damar ganin wannan rana mai matuƙar muhimmanci a rayuwarta. Ta roƙi masoyanta da abokan arziki su sanya ta a cikin addu'a tare da angonta. Allah Ubangiji ya sanya musu albarka a cikin wannan aure, ya ba su zuri'a ɗayyiba. Rama Sadau dai ta daɗe tana jiran Allah Ubangiji ya nuna mata wannan rana. Al'umma da dama dai sun yi mamakin ganin yadda bidiyon Rahma Sadau da hotunanta yake ta yawo a kafafen sada zumunta na cewa amarya ce ita yau Asabar ɗin nan. Wasu dai da dama dai ba su yarda da Rahma Sadau yau aka ɗaura mata aure ba. Masoyanta ma dai suna ta mamakin ganin yadda aka ce musu Rahma Sadau yau ta zama amarya. Al'umma da dama dai suna ta sanya Rahma Sadau a cikin addu'a ganin yadda ta ajiye komai. Al'umma da dama dai sun sanya Rahma Sadau a cikin addu'a ganin yadda ta ajiye komai ta rungumi Rahma Sadau dai tunda take dai bata taɓa wallafa hoton wannan mijin nata ta aura a kafafen sada zumunta ba. Kawai katsam sai aka ji an ce yau aka ɗaura auren Rahma Sadau.